To bari mu soma da jaridar Le Horizon wadda ta bugo labarin cewa ga alama ƙura ta soma lafawa yanayin hararen juna da na yi wa juna kallon hadarin kaji ya kusa komawa na kallon ƙaunar juna a tsakanin ƙasar Benin da ƙasar Nijar. Jaridar Le Horizon ta ce, to ga alama dai an soma yayyahi a Sahara, wato wai alamomin shirye-shiryen sake buɗe iyaka ta ƙasar Nijar da Benin sai ta bayyana suke ta yi sannan a hankali a waɗannan lokuta. Jaridar ta Le Horizon ta ce, yau a daidai lokacin da wani babban jirgin dakon ɗanyen man fetur ya ɗaɗɗaki ɗanyen man fetur kin na ƙasar Nijar ton 130 a ranar 20 ga watan Oktobar wanda ya shuɗe, wanda wannan ita ce ɗaukar ɗanyen man fetur kin na ƙasar Nijar karo na 5 zuwa kasuwar duniya. To ta ce a daidai wannan lokacin Yamai da Kwatano suna nan sai begen juna suke ta yi. A ke kawo ta, a keke ma kawo ta, a ke ma keke kawo ta, a kai hawa ke kawo ta, a kai kawo ta a tsakanin juna. Jaridar ta ce yau daman kasantun a kwanukan baya Kwatanin cewa da Benin ta turo jakadanta a ƙasar Nijar tun a cikin watan Ut na wannan shekara, yayin da dai a wannan lokacin ƙasar Nijar tana shirin tura nata jakada a ƙasar ta Benin. Ta ce kuma sannan gashi a kwanukan baya tsayin shugabannin ƙasar Benin yayi Boni da Nisufar Sogulo sun yi ta yin safa da marwa tsakanin Kwatano da Yamai akan hanyar su ta shiga tsakani. Jaridar ta ce, to ai wani abin yin la'akari a nan shine na ganin irin jan ƙoƙarin aikin da ministan cikin gida General Muhammadu Tumba ke ta aiwatarwa, ke ta yin faɗika tashi da nuna irin tashi hazaƙa ta fatan ganin cewa an fahimci juna tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, inda yake ta nuna irin tashi bajinta ta irin baiwar da Allah ya bashi akan tafiyar da tsarin harkar diplomasiya. Ta ce yau ai kaga a kwanukan baya musamman ma da a cikin watan Juli na wannan shekara shi dai General Muhammadu Tumba ya je Kwatanin tare da samun rakiyar wata tawaga daga nan gida Nijar, inda a can ne ya bayyana tarin bukatu na ƙasar Nijar, wato ga irin abubuwan da ƙasar Nijar take bukata, ga irin hanyoyin da ƙasar Nijar take bukata a bi, ga kuma irin waɗanda ba ta bukata. Idan dai har aka girmama waɗannan matakai da irin waɗannan bukatu na ƙasar Nijar, to ba ila shakka al'amurra na tsakanin ƙasashen guda biyu za su daidaitu, inda a wannan lokaci ne ƙasar ta Benin ta ɗauki alƙawallan kulawa da waɗannan bukatu na ƙasar Nijar. Jaridar ta ce a maganar da ake dai yanzu haka, wato cewa ake nan da 'yan kwanuka masu zuwa ne mayan shugabannin hafsoshin sojojin ƙasashen guda biyu za su kasancewa guri ɗaya domin su gana da juna. Ta ce ko da yake ma duk da cewa yarda ba ta hana bincike, to kaga kenan hukam a nan yana da kyau ƙasar Nijar ta yi taka tsantsan ta sa ido domin ta tabbatar da cewa babu kingin wani ƙadangare jan kwataki wani ɗan hana ruwa gudu ko ɗan sarika noke, wato irin dai wannan wata runduna ta sojojin ƙasar waje wadda ke bakin iyakar ta ƙasar Benin da ƙasar Nijar. To a dai mai kyau, a dai mai kyau, a dai mai kyau. Wannan shi ne fatan al'ummomin ƙasashen guda biyu. Malam kana gani tun bayan afkuwar juyin mulkin 26 ga watan Juli, tun bayan da majalisar CNSP a shugabancin shugaban ƙasa General Abdurrahman Chani ke shugabancin wannan ƙasar, malam sannu a hankali fa a ƙasar nan al'umma ƙasar Nijar ta nan gida da mata waje sai ta ganin sauyin al'amura take ta yi, musamman ma a fannin da ya shafi tarin sassauci da sauƙin farashin kayayyaki daban-daban da ake ta samu a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Daga kaji an ce an yi sassauci ga abin da ya shafi kuɗin abinci, kuɗin cimaka, an yi sassauci ga abin da ya shafi kuɗin man fetur, esansi da gazuwal, sai kaji an ce an yi sassauci ga abin da ya shafi biyan kuɗin zuwa asibiti, sauƙi arha kacaca arha ahaha, an yi sassauci ga abin da ya shafi kuɗin tonkin siminti, kuma yau sai gashi kuma an samu wani sassaucin akan batun da ya shafi ragowar kuɗin awon baburra da kuɗin buga lambar motuna plak a sauƙaƙe. Sannan kuma ga wannan matakin na ragowar kuɗi, wato kuɗin da ake biya na maida wa mutane ruwan famfo a gida, gashi na dai mallam sana a hankali a ƙasar nan fa duk wayewar safiya abubuwa na bazata sai ta bayyana suke ta yi a dai wannan tafiya
ta mulkin shugaban ƙasa General Abdurrahman Chani, wanda dama wannan shine fatan al'ummar ƙasar Nijar, saɓanin a yi ta fama da tarin ƙare-ƙaren kuɗaɗe a saman tarin kayayyakin buƙatun al'umma. Hukuma ta ƙayyade lokaci cewa daga ranar 30 ga watan Oktobar zuwa ranar 31 ga watan Disambar 2024 gwamnatin ta yi sassauci na kuɗin awon baburra har na kashi 75 cikin 100. Haka zalika a ɓangaren da ya shafi biyan kuɗin buga lambar moto baburra an yi ragowa ta kashi 50 cikin 100. Kaga kenan ai abin alhamdulillahi. Haka zalika ɓangaren ruwa maimakon jika 3 da ake biya in an kace maka ruwan, to daga ranar 1 ga watan Nuwambar 300 ne ake biya. Sannan ga wannan mataki da hukuma ta ɗauka duk dai a wannan mako, wato mataki wanda ofishin ministan tattalin tsaron ƙasa da ofishin ministan tattalin ilimi mai zurfi suka ɗauka, cewa a gaban nan duk wani ɗalibin makaranta da ya kammala karatu a zuwa aikin bautar ƙasa, to an keɓe mashi kwanuka 45 domin ya samu horo, a bashi horo na koyon aikin soji domin ya kasance a zaman shirin ko ta kwana, wato ta yadda shi ma zai iya kawo tashi gudunmawa akan tsarin matakan kariyar ƙasa. Yogama wata unguwar wadda ake buƙatar samun gyara a nan haka, a nan babban birnin Yamai, unguwar Kalle Plateau Turwa, wanda a wannan mako ne al'ummar unguwar mazansu da mata da fifi suka fito suka yi kiran taron manema labarai haɗe da fitar da sanarwa, wato sanarwar yin kira da ƙwaƙwaran murya zuwa ga manyan magabatan wannan ƙasar, musamman ma dai zuwa ga shugaban ƙasa Chani da magabatan su dubi halin da al'ummar wannan unguwa ke ciki. To me ke faruwa ne malam? To, ga dai bayanin da wakilan al'ummar wannan unguwar suka yi, cewa suka yi ba bakere aka yi ta filayen gina irin dai filaye waɗanda a tsari, waɗanda a dokance ake keɓewa cikin unguwa idan aka yi awon filaye domin a gina makarantu, likitoci, kasuwa da 'yan wuraren wasannin motsa jiki na matasa. To suka ce an keɓe guraren, to sai dai wani abin mamaki da ya biyo baya shine na ganin irin yadda aka yi rubuta ciki da waɗannan filayen hukuma, aka sayar da waɗansu, aka sassaida su ga waɗansu mutanen shahahu da mai, waɗanda su kuma a nasa ɓangaren suka yi ta giggina gidaje. Al'ummar yankin unguwar ta ce babu kasuwa a wannan unguwa, babu makarantar madarasa, babu makaranta, babu likita, har ma suka ce yaran unguwar in za su zuwa makaranta cikin wata unguwar sai sun yi ta ƙetare wannan babbar hanya, tagwayen hanyoyi 100 metir domin su je makaranta. Ga tarin haɗura da yaran unguwar 'yan makaranta suke fuskanta, suka ce wani lokacin ma an yi ta samun mace-macen yara akan hanyar zuwa makaranta. Sannan a ɓangaren mata, idan za a ɗaukar mace a kai ta asibiti zuwa gurin aihuwa, nan ma dai matsala. Suka ce wani lokacin matan unguwar a gida suke aihuwa tunda babu asibiti kusa. To don haka ne mazauna wannan unguwar ta Kalle Plateau Turwa suka ce suna kira ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani da ya dubi halin da suke ciki, a kula musu, a kyautata musu, a mai da hankula akan wannan bukata domin a shahe musu hawaye akan irin waɗannan tarin matsalolin waɗanda suka ce suna ci musu tuwo a ƙwarya dare da rana.